hatta wasu abubuwa da za su gudana bayan rayuwarka wanda ka san za su iya rikitarwa za su iya kawo rigima to ana so ka rubuta yadda za a warware su bayan baka nan. Idan na mutu ga yadda za a gudanar da kaza da kaza, idan na mutu tun daga kai kanka ma suturarka, in mutum zai mutu ko alamomin mutuwa suka fara bayyana gare shi, yana da kyau ya tanadi likkafaninsa da kansa, ya faɗi wani limami zai masa sallah, domin yana daga cikin abubuwan da ake fara rigima a kansu idan mutum ya mutu. A zo a yi ta neman wa zai sai maka likkafani bayan kana da kuɗinka, kaga ka wulakanta kanka. Yadda ka saiwa kanka rigar sawa tun da kake da rai, to ka fi bukatar rigar sawa in ka mutu. Rigar sawa in ka mutu ko ita ce likkafaninka. Yasa magabata na kwarai suna tanadarwa kansu likkafani tun kansu mutu. Nana Aisha take cewa Sayyidina Abubakar yana da wasu kaya da yake zuwa sallar Juma'a da su. Da haka ya gaya mana, ya kira ƴaƴansa su Aisha ya ce in na mutu wannan rigunan su za ku yi min likafani da su. Aisha ta ce sai muka ga rigar ta ɗan yi shara-shara, ta ɗan tsufa. Muka ce baba wannan abin ya tsufa da shi za a yi maka likafani, sai ya dariya ya ce yara kenan, mamaci ina ruwansa da sabo. Ai me rai shi yake buƙatar sabo, amma mamaci ina ruwansa da sabo. Kaga dai farin likafani za a sa maka, amma kuma ko da kabarinka taɓo ne a ciki za a danna shi. In kana da rai ne kake neman ina ne inda ba ƙura ka zauna, in ƙura ta taɓa jikinka ka kaɗe, a bayan ka mutu ƙasar ma kanka za a kifo ta. Da shi yasa kuma za ku ga mutanen da idan mutum ya je aikin hajjin farko, hiraminsa da ya aikin hajji da shi yake dawowa gida ya ajiye, ya yi wasiya in na mutu da su za a yi min likafani. Da ana yi a ƙasar Hausa amma yanzu an daina. Amma har yanzu irin mutanen Pakistan an ce suna tsaye akan wannan al'adar. In dai mutum ya je aikin hajjinsa na farko, to hiramin da ya aikin hajji da shi na farko zai naɗo ya taho da shi gida ya ajiye. Wani ma har da ruwan zamzam duk ya ajiye, ya ce in na mutu da wannan za a wanke ni, in na mutu da wannan za a yi min likafani. Wannan dai yana cikin wasiya. Amma dai da yake wasiyar kuɗi muke magana a kai, yanzu magana kuɗi yake, kuma galibi kuɗin sun fi haɗa faɗa. Shi yasa wasiyar su ɗin tafi muhimmanci. To sannan mutum zai yi wasiya dangane da wasu abubuwa miyagu da ya san ana yi a garinsu na al'ada, musamman a wajen mutuwa. In ka san a al'adar garinku in mutum ya mutu ana kukan mutuwa, to kai wasiya in na mutu kar a yi min kuka. Idan ka mutun suka yi maka kukan, to kai ba ruwanka, ka kubuta tunda kai musu wasiya. Amma ka san ana yin kuka mutuwa a garinku, a gidanku ma a al'adar gidanku ana yi, kuma kawai sai kai shiru, wallahi in ka mutu suka yi maka kuka, duk kukan da suka yi sai an maka azaba da shi. Manzo Allah ya ce innal mayyita la yu'azzabu bi buka'i ahlihi alayhi. Mamaci in ya mutu, duk kukan da iyalansa suka yi masa wanda ya saba wa shari'a sai an masa azaba. Malamai suka ce in dai ya san za a yi ne bai hana ba, amma idan ya san za a yi ko ana yi sai wasiya ya ce ni in na mutu kar a yi min, to anan wala taziru waziratun wizra ukra, wata rai ba za ta dauki alhakin wata ba. Da haka nan idan ka san a al'adar garinku ko gidanku ana yin irin zaman makokin nan na mara kan gado, ai ta zama ana cinye abincin mamata a magada, ai ta zama ana gulmace ana yi da mutane, a tarewa mata hanya, a hana su fita ta bukata, to nan ma sai kai wasiya in na mutu ka ai min zaman makoki. To idan ka mutu suka yi maka duk zunubin da suka dauka ba ruwanka, amma idan ka mutu suka yi maka kuma ka san za a yi, domin kaga an yi wa kila wanka, an yi wa babanku, duk kai baka yi wasiyar kai ai maka ba, kaga ka san za a yi a gidanku. To idan ka mutu baka yi wasiya ba suka yi maka, duk laifin da suka dauka kai ma kana da kamasho a ciki. Ina fata an gane. To da haka wannan duk yana daga cikin faffaɗan ma'anar wasiya, amma dai wasiyar da yanzu ake magana akai wasiya ce ta dukiya. An gane ko? To amma hadisin da Abdullahi dan Umar ya kawo, maganar tana da faɗi. Manzo Allah ya ce ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wasiyatu maktubatun indahu. Wannan ba sai kadai ba dukiya, komai ma ya shiga. Haka lalle mu rinka rubuta wasiya. Da yawan mutane sukan yi nauyin rubuta wasiya, saboda waɗansu sukan ɗauka wai in suka rubuta wasiya kamar kwanakin mutuwarsu ya kusa. To shi kuma ɗan adam yadda yake son rayuwa, baya son duk wani abin da mutuwa ya matso kusa da shi. To ka sani rubuta wasiya baya kawo mutuwa kusa. Mutum zai iya rubuta wasiyarsa, kaga shekara 40 da rubuta wasiyar, kuma sai daga baya ya zo ya mutu. Da yawan masu rubuta wasiyar ai suna rubuta date. To ka je ka duba, wani sai kaga ya rubuta date din wasiyarsa
da mutuwar da wasiyar tazarar shekaru ne masu yawa. Yanzu kamar Sa'adu dan Abi Waqqas, ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa yin rashin lafiya sai ya ɗauka mutuwa zai. Annabi ya zo duba shi, ine sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ina da kuɗi da yawa, ni attajiri ne, amma kuma ƴata ɗaya, idan na mutu na batta da wannan kuɗin sun mata yawa a rayuwa, ka bani dama ya ma'aikin Allah in kasa kuɗi na gida biyu ko gida uku, in rabar da biyu in ban mata ɗaya. Sai manzo Allah ya ce a'a, yayi yawa. Sai ce to ma'aikin Allah in raba biyu in ban mata rabi in rabar da rabi. Annabi ya ce a'a, sun yi yawa. Sai ce to zan raba uku in ɗauka so ɗaya in bayar in ban mata biyu. Sai manzo Allah ya ce yayi. As-sulusu was-sulusu kathir. Yo ɗaya bisa uku ma ai da yawa. Sai manzo Allah ya bashi ka'ida ya ce innaka anta zara warasataka aghniya'a khairul laka min an tad'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ka bari kai ka sani mai wadata, ka bar ƴaƴanka da zuri'arka cikin wadata, yafi ka rabar da kuɗin ka mutu ka bar su almajirai su koma suna bara bayan mutuwar ubansu. Da haka yara suna da haƙƙi, iyali suna da haƙƙi, a bar musu wani kaso na abin da za su gada inda akwai. An gane ko? To amma kuma kai ma a lokaci guda kana da haƙƙi, kai ma kai wasiya na abin da zaka je kuma ka tarar. An gane ko? To shi yasa musulunci ya baka damar kai wasiya cikin 1/3. Kar ka wuce haka, a ba sauran ka bar wa magada kuma su raba su ma su ci arzikin ubansu. Su ma su samu abin da za su dan ɗebe kewa su murmure kafin su zama cikakkun mutane bayan mutuwarka. Dan wani zaka ga ya mutu ya bar ƴaƴansa ƙanana. Wani zaka ga lokacin da yake da rai saboda shine uba, ciyarwa da tufatarwa a kansa yake, duk ƴaƴan ba su mai da hankali sun zama mutane ba. Saboda kowannen su in ya tashi da safe zai zo ya ci tuwo a gida, da rana ma a bashi, da daddare ma a bashi, in sallah ta yi ai masa kayan sallah. To sai ya zama bai mai da hankali ya nemi na kansa ba. Amma wani da ubansa ya mutu shekara 1-2 ya ga an daina bashi tuwon gandu, sallah ta yi babu kaya, to sai kaga shi ma ya dage wajen ya nemi nasa. To kafin ya shiga wannan gararan batta rayuwa, to akalla an dan bar masa abin da shi ma zai dan murmure da shi. Da haka dai mu sani ya ƴan uwa, wasiya tana da muhimmanci.